dama an tambi wani babban malami da muka samu ilimi ya ce bi abin gina da uba mawadaci da abin da aka ce a kawo makaranta babana yana bani in kai babana na hidimar ilimi da alkur'ani shi yasa na samu ilimi saboda haka wani babban malami yake cewa wa hasbuka ya fata sharafan wa izzan sukutul hajirina wa anta qa'il ya ishe ka ya kai wannan dan karamin yaro saurayi matashi kowa ya shiru mutanen da suka halarta su yi shiru a cikin kai kake karatun alkur'ani ya ishe mu abin alfahari ya ishe yayin wannan yarinya abin alfahari wannan yarinya ta tsaya ta karanta qur'ani da tajawidi kuma karatu mai yawa kuma mai inganci saboda haka wannan yarinya mujawwada ce Allah ya saka ma iyayenta da alhaili kuma Allah ya ta mana ta haddace ga ta kuma Bilkisu mai gadan zinari ga kuɗi ga ilimi ta haɗa duka dama ga abin hidima kuma ga hidimar alƙur'ani Allah ya sa ta zama hadimin alƙur'ani albarkar sayyada alawiya mada Allah ya ƙara mata lafiya